let's come back to me. Adamu Zango kaina da naka ba ɗaya bane. Kafin duniya ta san cewa ni ina wani harkan fim da waka, na riga na mallaki gidan da yanzu haka baka da irin shi. Babu. Kafin duniya ta gama gane ni. Ka gane? Kokolon ba ɗaya bane. Kai magana ka ce wai ka je gidan yari, abinda aka gani a gidan yari ba shi ake gani a soja ba. Adamu Zango wannan misalin shi zai tabbatar maka da cewa baka san abin da kake yi ba. Gidan yari guri ne na correction center. Waɗanda suka yi laifi ana kai su gurin saboda horo, saboda sun taka doka akan tsari na ƙasa. Constitution ya yi providing a kai su gurin ba dan a cuce su ba, sai dan a ganar da su laifin su kuma jikin su ya gaya musu gobe in sun fito su ƙin abin da suka yi wanda ya ja aka kai su. Wannan dokan su daina takawa. Ni ba magana ake, ni gidan da na tafi gidan mutuwa ne. Gidan mutuwa na je. Gurin screening ana mutuwa. Gurin training ana mutuwa. Gurin aikin soja ana mutuwa. Ko a lokacin da ake zama lafiya yankin Niger Delta in an je ana mutuwa. 2013 2014 a gaban idon ku muka yi shooting din marubuci. Ka san inda nake aiki. Tunda ake rikicin Boko Haram ba a taɓa yin irin na 2013 2014 ba. Kai kanka ka sani. In baka sani ba kuma ka tambayi wanda suka sani su gaya maka in Maiduguri din. 2013 14 ina gurin. Daga gurin nake tasowa in zo in same ku, film din da nake so in yi wanda film dina ne, ba taimako na kuka sani ba, kuɗi na ne na zo ba kuma ni nake sa ku a cikin fina-finan. Duk film din da na shiga ko na yi muku shine kyauta ko kuma ni na sa ku a cikin film din kuma na biya ku. Ka gane? So in za ka yi la'akari maganan ka cewa ka je gidan yari, ka yi laifi ne an kai ka gidan yari. Ni ba na taka doka. Duk abin da aka ce doka ne ina kiyayewa ne. Amma duk wani abin da aka ce wani abu ne na community ko na society wanda ya zamo fix kuma yana cutar da rayuwarmu, dole in yi magana. Ba ka taɓa ji ba ko da wasa ba ka taɓa ji an ce wani mutum ya kai ni police station ba. Ko kafin in shiga soja. Da na shiga soja har na fito ba ka taɓa jin an ce na ci kuɗin wani ko na rigima da wani an kai. No, ba na yi. Ka san me yasa? Ba na taka doka. Amma idan kana ganin kaman abun da maka ba daidai bane ko kuma kana wani jijji da kanka akan abun da na faɗa akan ka misali, kace za ka kai ƙara ne, to shikenan sai in zo. Ni dai na san ban taka doka ba. Na sani in dai doka ce, in kace ni matsauraci in taka doka ne, confirm ni matsauraci in taka doka ne saboda babu wanda ya fi karfin doka. Shi yasa kake ganin shugaban kasa ma in yayi laifi yana kan mulki yana sauka za a iya kama shi, gwamnati za a iya kama shi, to ni asuwa bana taka doka. Amma kaga wannan ƙaryar da ake dura wani lokaci ta gefen addini ko ta gefen